Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu ana ta tambaya ta game da farashin da ko zai fito da shi. To ni gaskiya ko a hasashe ba na yin hasashen farashin da ko zai fito da shi. Domin babu irin hasashen da ba a yi ba a kan Renik, sai ga shi ya fito da farashin da ya ba wa kowa mamaki a duniya. Duk da cewa ba za ka taɓa haɗa project ɗin ko Satoshi da kuma na Renik ba. Bambancin da ke tsakaninsu kamar bambancin da ke tsakanin sama da ƙasa ne. So shi ko an samar da shi ne domin ya zo ya canza yanayin yadda ake gudanar da cryptocurrency a duniya, kuma zai yi ma coins da dama ritaya. Wannan shekarar da za mu shiga na 2023, to za a iya kiranta da cryptocurrency revolution. Kusan abin da Web3 ɗin ma ya ƙunsa kenan. So wannan ko ɗin dole zai fito da daraja, saboda idan bai yi daraja ba to za a samu validator da yawa. Amma idan ya fito da daraja, hakan zai sanya farashin shi, tunda yana da tsada ba za ka iya siyan shi da yawa ba. So ka manta da farashin da ko zai fito da shi. Farashin da ka gan shi da shi a yanzu kwana ɗaya, to ba wannan farashin kuma za ka sake ganin shi da shi ba. So maganan farashi ma bata taso ba. Dole ko zai yi daraja, saboda ko shi idan aka yi launching ɗin, waɗanda ma suke tunanin za su sai da kuɗin nasu suna siyarwa, validator za su wawushe shi. To zai kasance da kuɗin kama ba za ka samu kuɗin ba. Ga kuɗin naka amma babu kuɗin. Ina yake? Kowa ya yi delegating ɗin shi. Yanzu idan kana da ko guda 10 tsakaninka da Allah, za ka siyar da guda 8? Ba za ka siyar ba. Ko da za ka siyar, bai wuce ka siyar da ƙwara 3 ko 2 ba. Ka duba yadda ake samun shi ko ɗin mana. Akwai waɗanda suka yi shekara suna mining ko, amma dukansu wani ka gan shi da 21, wani ka gan shi da 20, mai 22, 24. Wanda ya tara da yawa ne za ka gan shi da guda 30. So shi wannan coins ɗin ba ma za ka iya yin dumping ɗin shi ba. To guda nawa kake da shi da za ka yi dumping ɗinsa? Yanzu akwai wanda aka yi screenshot, duk da ana cewa wannan bai tabbata ba. Yana da ko guda 29,000. Duk duniya ba inda ba a yi yawo da account ɗin shi ba. Ana ta nunawa yana da ko guda 29,000. To ko shi bai isa yi dumping ɗin wannan coins ɗin ba. Ku yi haƙuri game da farashin da ko Satoshi zai fito da shi. Abin da su ma suka faɗa shi ne, idan kana da ko ƙwara ɗaya, to zai iya canza maka rayuwa. Ko guda ɗaya zai iya canza maka rayuwa. Sai dai idan kai baka yi haƙuri ba. So kar ka damu da maganan farashi. Abin da kawai za a yi shi ne ka yi fatan Allah ya kai mu zuwa wannan lokacin, ka yi delegating ɗin shi. Kana samun kuɗi ba tare da ka yi aikin komai ba. Ko ɗin da aka samu idan ka yi delegation reward ɗin da aka samu, kana tunanin idan ka samu wannan delegation reward ɗin, za ka sai da shi ne ka saka kuɗin a cikin banki? A'a, shi ma wannan reward ɗin da ka samu, in ba abin da za ka yi da kuɗin, ka je ka sake yin delegation ɗin shi. To Allah kaɗai ya san irin darajar da ku zai yi. Saboda haka maganan ma wai wane irin farashi ne zai fito da shi, ka manta da wannan maganar. Ko zai yi daraja.
kuma burinka zai cika. In dai aure kake so ka yi ko, to burinka ya kusa cika, ko ka sai mota za ka siya. Duk wannan ba matsala ba ne. Ai abin da yake faruwa shine kuɗin da muke samu, buƙatun namu sun yi ma kuɗin yawa ne. Akwai lokacin da kuɗin na da kake samu zai fi yawan buƙatun naka. So na ce ne kawai bari na yi maganan gaba ɗaya, saboda kar ya in na ba da amsa a private zai kasance mutum ɗaya ne kawai ya samu amsa. So amma in na yi shi in group, to mutane da yawa za su ji. Na gode.